nan jam'iyyar Yamai akwai wani mai cikakken lissahi wanda kowa yana darata shi, jihar Yamai, nan Yamai, University Yamai, ya yi lissahi ya ce ɗan Nijar da ke nan yanzu ya na ɗan Nijar talauci wanda ke lokacin nasaru da za su ba mu iko. Wato talaka a yau na can da ya fi na yanzu jin daɗin. Ya fi na yanzu a lissahin da kuma ya wallafa shi. Duk da yake ana lokacin jahiliya. Haka ne, tunda suna da ɗan abin hannunsu, yanzu yan Nijar ba mai abin hannun shi. To ƙasa da an ce mutum miliyan wajen 16 ba su maganin 100 cikin rana, Malam Barma ka san cikin wahalar da mutane suke. Wannan talakawa da ake gai wannan cikin Nijar da nake maka zance ta bana, an talautar da mutane a cikin karkara, mata suke zuwa suna barema ko a basu $20 ko $40. Na je cikin wani karkara inda mata barema suke amma garuruwa ake basu don su ci. Wato suna noma don a biya su wani suna tura hauya. Saboda sun sai da awakin, sun sai da abin da ka sani. Matasan duk inda suke kasuwa, matasan da ke zuwa nan wurin neman zinariya da an koro su, sun dauki wurin zinariya sun ba kansu ko sun sai da ma kansu. Kasar da matasa babu aiki, inda suke zuwa ma suna neman aiki da zuhas an koro su, an anshe sun ba kansu wannan wurin gina zinariya. An lissafa an ce min 'yan kasar Nijar an talautar da su, in ka tara mutum 100 kusan mutum 80 ba mai dala 100 cikin rayuwar da sahiya. An zo babu makaranta, bale a ce za a tsammana abin ya gyaru. Kai talaka baka da kuɗi, baka da abinci, baka da ruwan sha, kuma in ka je gidan likita baka da magani. To wai wani irin magani ne ko wane ne suka ma aiki, wace ƙasa ce suka ma aiki? Ni ina ji kamar ƙasar Nijar biyu ce. Akwai tasu waccan wadda suka shirya a cikin kawunan su, akwai wagga tamu ta gaskiya. Kuma inda mu ne kaɗai ke magana ka gane ko, sai a ce gaskiya adawa hasada ce ko muna yi ne don mu ɓata musu suna mu yi tsammanin a ba mu goyon baya mu samu iko. To yau an tashi funud dai babu ɗan adawa ko guda ciki, kuma duniya ce take ne. Ice ta ce Nijar ce baya ga kowace ƙasa a cikin shekara 10. Ai akwai shekarun ma da suke cewa a ba su damar su aika suna su kididdiga a sa, a ce ku kawo naku, in an sa kuma mu ne baya kasashen da ake yaki, mu ne baya da kasashen da babu gwamnati shekaru da shekaru. Yannan na ce maka ga ta iyomowa wanda da yake jagoranci dan Nijar ne kuma dan jam'iyyar su ne suka rubuta suka ce mu ne muka yi kowa talauci a cikin kasashen ga namu, kuma cikin talaucin namu ba ma karami bane, mugun talauci ne da ya mamaye yan kasar Nijar. Amma su yan kasar Nijar ko da ba a yi kididdigan nan ba ai sun sani, kowa yana ji ga cikin shi, kowa ya san halin da yake ya lalace, kowa ya san duk abin da kake a wannan kasa ya koma baya. In dai ba hannu gare ka ba dumu-dumu cikin kasuwannin da ake bada, ko hannu gare ka dumu-dumu cikin kuɗin da suka kwashe suka yi rubuta ciki da su,